magana ne suka ce yau wato rana ce ta juma'a kuma 17 ga ramadan kuma suke so lallai ya kamata dan Allah a dan tattauna koya ne akan ashabu badar wato yaki na badar da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duba da lokaci kusan lokacin namu kai da nake cewa dan kadan ne sai albarka gashi kuma bamu zauna da wuri ba saboda haka insha Allah za mu dan kawai dan ciro wata ibra daya haka ko da aka samu a badar wadda za mu yi amfana da ita dan dama shi amfanin ka ji maganar magabata shine dan ya zaburar da kai an gani ita dai shi yakin badar kamar yadda muka sani an yi shi ne bayan hijira da shekara daya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Madina kuma dama sanda ana Makka da mutanen Madina suka zo suka karɓi bai'a annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun karɓi bai'a ce ta kasancewa manzo Allah tunda ƴan Makka sun ki manzo Allah mushrikan Makka to su ya to wajen su za su kare shi za su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da manzo Allah ya dawo Madina yana zaune da sahabban shi sai lallai tunda Qurayshawa su ne manyan abokan gaban musulmi sai zama na cewa dole sai an karya Qurayshawa saboda su ba su yarda su ban musulmi ba su ci gaba da wato rayuwarsu cikin nishadi da kwanciyar hankali sai su musulmai suka yi hadafin su datse wasu karabka na Qurayshawa da ta tafi kasuwanci wanda Abu Sufyan yake jagorantar har ya sa musulmai suka fito neman wannan karabka to amma shi Abu Sufyan ya tura da dan sako Makka a ga mutanen Makka dukiyarsu tana hannun Annabi saboda haka su fito su kare dukiyarsu in ba haka manzo Allah zai kwace dukiyarsu shi yasa musulmai ma da suka fito sun fito ne da yan gorakin su da kawai dan abin nan saboda mutum 10 ne suke gadin karabka kawai su kuma sun fito su 300 da yan kadan a ce 12 a ce 13 maganar malamai dai sun fito su 300 da wani abu a ce mutum 10 ai kaga kawai dan kwaf ɗaya za a yi kuma kwashi harka to amma Allah shi yana da aiki shi ne qadiyallahu amran to shi wannan amran din anan za mu dauki islam ne wannan amran din wallahi wannan amran din ba komai bane sai wani alƙawari da Allah yake so cika manzo Allah kawai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka yana sallah a bakin Ka'aba yayi sujjada sai mushrikai manya-manyan wannan gunkunan nan suna zaune a gefe su Abu Jahal da su Uqba da sauransu suna hira sai Abu Jahal ya taso da magana waye zai je idan su Laraba musamman na Makka so da girman kai in aka ci ba a cin kayan ciki in aka yanka rago ko yanzu kayan ciki ai sai dai mutanen musu karwa na yan zaman Saudiya nan waye zai ci wani kayan ciki kai ne ake ma roman kayan ciki su kawai ai wannan ba ka ga da suke gasa rakuni ko a gasa rago ai sai an kwashe kuni ba haramun bane ba ai girma ne waye zai ci wannan to kayan ciki da kashi da waye tunda tumbi duk kashi ne a ciki sai a zubar da shi a bola a wajen da sai Abuja ne ce waye zai ebo waccan kayan cikin da su bolan nan da su kashin ya zo ya zuba kan manzo Allah duk cikinsu duk rashin mutuncinsu ba wanda yake sai mutum daya dama duk cikinsu ba kuma mara mutunci kamar shi tunda shi abin da yake ya wuce da kowa ma Uqba bin ibn Abi Mu'ayth ya je ya ebo abin da ya ebo duk nauyinsa ya jure da jinin da waye yana binsa shi sai ya zo ya sa akan manzo Allah manzo Allah yana sujjada ga nauyin wannan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dade a sujjada amma bai dago ba yana gaban ubangijinsa ba kuma wanda ya isa ya zo ya dauke wannan abu saboda lokacin musulmai duk sun yi rauni irin su Abdullahi bin Mas'ud ne sai na Ali duk suna ma kananu lokacin sai yasa jaruma mai tsarki na Fatima aka je aka ce mata ga halin da baban ta yake ciki sai ta taho tana kuka ya babana sai ta ɗauki wannan abu
Allah sai ya karasa sallarsa da ya da sallah sai ya juyo kalle su ɗaya bayan ɗaya sai da ya kira su ya ce Allah ina haɗa ka da wani Amr bin Hisham Allah ina haɗa ka da Utbat ibn Rabi'a ina haɗa ka da Shayba ibn Rabi'a ina haɗa ka da Umayya bin Khalaf ina duk sai da ya lissafo su ya ce Allah Allahumma alayka bihim kowa sai da ya mai addu'a da sunan shi wannan addu'a Allah ya amsa abada shi yasa dole sai an yi badar yaqdi Allahu amran kana qul ba ka ce ka haɗa ni da su ba to banni da su shi yasa duk yadda za a yi a haɗu da wayancan din Allah ya hana amma kuma ba ku sani ba kuma daga baya sai da Allah ya ƙara ba su wancan din amma yanzu dai bara ne maka wannan aikin ya Rasulullah shi yasa sahabbai ranar yakin badar ba su suka yi aikin ba sun yi aikin saboda me kada a kwace musu victory din gabaki daya cewa su suka yi ba amma aikin yi musu aka to sahabi ne zai ce sai ya daga wuka zai sara kawai sai ya ga kafiri ya danne shi wani sahabi wanda mara dan girman jiki ya kamo sayyidina Abbas ya ma ka san ai cewa aka kowa sai ya fito dole tunda dukiyar su aka zo wajen manzo Allah yana cewa gashi ya kamo shi yana ina gashi sayyidina Abbas da girman shi yana kai saka kama ni ina ai ba za ka iya wai wallahi ni na kama shi to haka akai saboda mala'iku suka ranga dama manzo Allah ya bada suna wanda kada ta wasu irin su sayyidina Abbas ne yake kada ta wasu masu imani ne wayanda su ake takura musu dole a zaman maka tunda dole sai an fito yadda za ku yi kusan yaqdi Allahu amran kana maf'ula Umayya bin Khalaf katoto ne mai katon ciki da aka ce za a fito sai wani dan uwansa ya ce mai wallahi manzon Allah ya ce wallahi ka mutu to shi ya san manzon Allah ai sadiqul aminu ne mai gaskiya ne kuma wallahi in ya fita sai ya mutu ya sani sai ce musu ba za shi ba duk dukiyar da ake so zai bayar amma ni ba za ni ba aka ce mai ya ce wallahi shi ba za shi ba Abu Jahl yayye to abin da yasa Abu Jahl yake so su Umayya su tafi saboda idan irin su Umayya suka ce ba za su je ba da yawa ma su ma za su yi langwabiya su zauna tunda su ne shugaban Umayya ce duk abin da ake so shi zai yi bayarwa amma shi ba za shi to sai wata rana ana zaune kafin a tafi sai shi Abu Jahl din ya zuga Uqba din nan dan iska ya je ya dauki turaren wuta ya je aje a gaban Umayya su kuma mata ne suke turaren wuta irin kambasa din kawai sai aka je aka ji turaren wuta a gaban shi wato ya zama mace to wannan ne ya bata mai rai amma duk da haka sai ce a je a samo mai raƙumin da ya fi kowanne sauri ya kowanne gudu ko nawa ne zai biya saboda wai da ya ji ƙurin ya gudu sai ce musu da ya ji ƙurin ya gudu to tun da raƙumin shi yana da sauri har ya ce musu ma kai shi ba zai raka su ba filin badar zai tsaya da ɗan baya shi ba sai ya je filin badar amma wallahi sai da Allah ya kai shi saboda liyaqdi Allahu amran kana maf'ula da aka je kai waɗannan duk Allah da ya lissafa su dukkan su da aka kashe su lokacin da Allah ya tashi zai hada su da masu aikin sai hada su da wayansu matasa masu jin karfi a jika al-ansar duk an ba su labarin yadda aka ringa taɓa manzon Allah sai jinin su ya ringa tashi a cikin su ma ba shine Mu'adh da Mu'awwad ba suke tambaya wai waye ma Abu Jahl din ne a cikin su a nuna musu Abu Jahl saboda an ce shine mafi makiyayya ga manzon Allah neman sa suke yi ɗan matasa ne aka ce musu kun gan shi can sai to shikenan ai da aka fara yaki neman a cikin su suke rigima waye zai kashe Abu Jahl Mu'adh da ya tsalle cikin jama'a Abu Jahl yana kan doki ya kai mai sara ya sare shi lokacin Ikrama yana kusa da Abu Jahl sai ya sari Mu'adh a hannu shine za ku gana cewa shi ne wanda yana tafiya a Badar fata ce kawai take rike hannun da yake can ma ya ga hannun yana tsaye da shi ya tsinke hannun saboda aiki shi kuma Mu'awid dama shi ya yi shahada a Badar amma shi ne kuma ya ƙara yi wa Abu Jahl saran da ya illatar da Abu Jahl dama wanda ya kashe Abu Jahl ai Ibn Mas'ud ne ko to amma shi ya riga ya same shi shi sa ma aka ba su kayan Abu Jahl din so da ya same shi lokacin da ya gama sun gama je mai ciwon da dole mutuwa zai
sai ya karasa shi sai zamana su din dai ladan kashe Abu Jahl din kansu zai kara koma to haka Allah yake son manzon Allah haka Allah yake cika mai alƙawari kuma haka Allah yake kare shi kuma Allah ya bashi maza wanda su tsaya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sabon shi saboda haka ni ibrar da namu dauka nan ita ce wallahi a kul kana bawa masoyin Allah masoyin manzon Allah ka yadda ka ringa shiga rigingimun da za su ringa taɓa janabin manzon Allah idan kai baka je ka ɗauko wancan kayan cikin bakasa ka ɗauki harshenka ka kai shi zamanin da za ka yi maka sa abin da zai iya taɓa wata daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi kai ma Allah alaika bi Allahu bika alaika akanka wallahi Allah zai tafi ya ji da kuma Allah yana da runduna da wanda muka sani da wanda ba mu sani ai ya turo mala'iku sun yake to yanzu ba yana da rundunoni da wanda zai iya tura su aiki akan mutum Allah bai daina kula da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har abada Allah yana son shi yadda yake tun da can yadda yake lokacin bayan ya zo duniyan ma lokacin wato rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam kuma yadda yake har yanzu Allah bai canja ba da manzansa yadda yake son shi haka yake son shi kuma sannan dora harshe kan janabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana nuna wai kan shi kansa manzo Allah ba a ka dora kan ahalin gidansa wallahi ka taba rigar manzo Allah ka taba mutuncin annabi in ka taba iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka taba sabon manzo Allah ka taba rigar manzo Allah wani lokaci abin yana ɗaukar mutane su ringa ganin kawai abin akan annabi ne ai wani ma yayi wa annabi kaza ba ruwanka kai aikin da Allah ya baka shine ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman shine abin da Allah ya baka tunda kai ka zo bayan su to ka nema Allah ya gafarta musu abin da suke na kurkure kawai kai abin da zaka ci ya gafarta ma ya gafarta musu ayan gani su sun riga a cikin imani sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci abinci da annabi sun sha da annabi kuma shi mu har ya tafi ba mu ji yayi kuka da su ayan gani to da tsakanin iyalan manzo Allah da sahabbansa tsakaninka da su alkhairi ne da addu'a da koyi amma ba harshe ba kana dora harshen ka ranar alkiyama zaka zo ga ka ga annabi ga su idan ka ce kana yi ne dan shi annabi kuma ga wanda zai yi bayan ka a ranar tunda shi annabin ka taba yanzu ko mu anan wallahi masallu ala idan ka ce kai abokinka ba mutumin kirki bane ko na ce kai iyalinka a cikin iyalinka ba mutanen kirki bane kai tsewa na zaga kai na taba to ya kamata bawa ya tunani a duk abun da zaka ce akan wayannan bayan Allah su suka kawo maka addini kuma duk abun da zaka dora harshen ka akai babu sallah ba zakka a ciki da kake tuhumar su da ita a wani abu kai kake ganin cewa kaza ne ko ba haka ya kamata ba saboda wani tarihi da kai ba ruwanka da tarihi kai ka ba abun da suka kawo maka na alkhairi na bin Allah da soyayyar manzon Allah kenan ka tsira ka shagala da kanka aibinka kai ya ƙare idan aibinka kai ya ƙare to da'a a wajen Allah ta ƙare ka gama kure da'a to me yasa zaka shigala da taɓa wayansu bayan Allah makusanta to lalle ya kamata mutum ya yi hankali musamman wannan zamanin da ake ta girgiro ake ta ciro karatuttuka da ba su da amfani kuma karatuttukan kan manzo Allah sosai sai ka auna ka ga su magabata da aka to duk suka yi shiru akan wannan masail din me yasa suka yi shiru a dan su suna da hankali suna da hikima me yasa suka yi shiru to kai in baka da hankali ci gaba da tattauna irin wannan masail din wanda ba za su amfana wa al'umma komai ba Allah ya sa mu dace Allah ya tsayar da imanin Allah ya samu daga cikin masoya Allah masoya manzo Allah wannan rana ta juma'a ce ranar da ake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati da yawa to kuma rana ce ta badar ranar da Allah ya ba manzo Allah nasara ya kamata mu yi Fatiha da salatul Fatiha hadiyya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan za mu ƙara wata Fatiha da salatul Fatiha hadiyya ga sahabbansa da ahlul gidansa sallallahu alaihi wasallam